na ba kundin sirri Aisha alƙawar kare da kiyada, kina da tattausar murya na kila bazi shi ne sauraro. Farin ciki ya riske ni wacce na yi waso yau ta so ni, bata guduna ta ce min zama rayu duk nisan garni, na shaida soyayya ce ke ɗora ɗan adam kan mizani, harshen take sa a ɗimauta waɗansu na ga sun zamta mukar gyauro. Shi masoyi shi ne ke sanya nutsuwa ta yi tasiri, kamanta komai sai shi don arzikinka ya zama annuri, na sami tauba ta gudu na zuciya ta bar yin kari, kular da kin kai mini na gode masoyiya ta so karuwa. Baki da gama sarauniyar 'yan mata ce na yabe ki dan baki husuma, da ni da ke mun zamto ɗaya inda na ya kure kar da kirama, da ke kaɗai ni zan rayu abin da na yi miki daɗi taruwa. Na hanta ni wata kiti zara ba bike ta yaya zan huta, a zuciya bani da aiki lafazan ki daidai wa bita, sai yau na gano so bai duban kalar mutum sai ya bi bororowa. Kama nake da maraya inda babu kekin jijira ne, kije da ni inda kike so banda sha'awar ta wata barni, ko babu ci ba sha zan je dan jiki ya bar min rawar tsoro. Sun soyayya fiffike kin jikar da ya tashi, kallo da kin yi min sai na ji zuciya ya an so kan mashi, suna ki ne ya fi jini na jiki saurin sawa ne har sashi, idan da ke zana zage damtse cikin maza in zamto torowa. Na ba kundin sirri Aisha alƙawar kare da kiyada, kina da tattausar murya na kila bazi shi ne sauraro.